limamin da ya sha mari a banza. Littafin abokin fira kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 14, limamin da ya sha mari a banza. Wani limami ne ya kawo ƙara wurin sarki, wani talaka ya mare shi. A fusace sarki ya sa aka nemo shi, da talakan ya zo, sarki ya daka masa tsawa, yana tambayarsa, me yasa ka mari liman? Sai ya sunkuyar da kansa ya ce, Allah ya taimaki sarki, a sallar asuba ne ya ja mana karatu mai tsawo har duk muka takura, kamar yana sallan tarawihi. Bai sallama ba sai da rana ta kusa fitowa. Bayan ya sallama kuma sai ya ce da mu duk ku sake sallah, domin na manta ban yi alwala ba. Ai kuwa nan take sarki ya harari liman, ya ce, ai kuwa lallai liman ka sha mari a banza, gobe ma sai ka ƙara. Darasi: idan baka da gaskiya, kowa ma sai ya fita batunka.